EMA transfer voyager mai zamani, mota lamba ɗaya a cikin Afirka. Alo Hajiya, na zo in ɗauki mota amma ban iske ta ba. An ce min Umar Hashim ya fita da ita ya tafi Nijar. Kai. Wai me yasa Umar Hashim yake min haka ne? Sami tafiya ka zo ka ɗauki mota to ni in tafi a wace motar ne? Waye dacewa ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzarso To ni da nake ma da solution? ya ba daɗin sofa. EMA Transport. Sunana Aisha Abdulrauf, wacce kuka fi sani da Aisha Najamu, kuma Hajiya Nafisa a cikin shirin nan mai dogon zango, wato Hajiya Nafisa Izzarso. Ina masu jin izza kamar ni, ina masu isa, ina waɗanda ba sa tafiya a ƙaramin mota. To fa ga dama ta samu. Ina farin cikin gabatar muku da kamfaninmu mai suna EMA Transport. Ina masoyana, ku so farin ciki na, wato EMA Transport. Tafiya mai nisa, ga cikin shauƙi da jin daɗi da nishaɗi, ga kuma AC. Ko ni kaina idan zan yi tafiya mai nisa, ina hawa EMA Transport. EMA Transport jama'a, farin cikinku shine alƙawarinmu. EMA Transport ba mu da tamkar ku a ƙasar Nijar da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. EMA transfer voyager mai zamani, mota lamba ɗaya a cikin Afirka. Samun jin daɗi da nishaɗantarwa sai tare da EMA Transport.